wannan kun san maziyi yanda yake ko ba ku sani ba shi maziyi yana nan yauki faisal kamar ruwa, yana nan kamar ruwan kubewa. Muna ganewa shi yawancin ki daga abin sha'awa shi ne yake, shi yasa ake cewa daina kallon fim din soyayya. Mun gane wannan, ki daina kallon fim din soyayya, a daina maka shi zuciya, a daina maganganu na soyayya. A kai ce wallahi saurayi na yin magana ta jibir wezir ko da zirne oho. Mun gane wannan, so avoid it. In kin san ke irin halittar da Allah ya kar ma sauran ya kira ki ce dan Allah ka Umar anuna Ramadan ka bani bayan ɗaya ga bayan Ramadan za mu yi magana ko ba ki kike kanki ba. In kin san haka da kike ki kanki ba to mutum ya dai wallahi na sakal da Ramadan din akwai matsala. Yana what akwai abubuwan da zaka yi akwai abu da ba za ka iya ba. Allah ya halitta da shi yasa kullum ake jan mana hankali. Aure da ake daurawa dab da Ramadan din nan, aure da ake daura dab da Ramadan nan, akwai kurakurai fa, wallahi akwai kurakurai. Duk yadda kai da wani ba zai iya hakuri ba. Guda nawa ne aka dauki yayin aka gudu da su gida, dole an daura aure amma kwashi yara da su gida ba zai yi bai. Kina wanka ya bude kofa da Ramadan bana Allah ya rufa asiri. Next akwai babu tambaya.